'Yan uwa, a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku tura wa ɗan uwanku message. Bayan kun tura mishi message, kafin ku tura mishi message ɗin za ku iya ƙirƙirar code a jikin message ɗin. Ba zai taɓa iya buɗe wannan message ɗin ba har sai kun ba shi damar ya buɗe. So me amfanin wannan sakawa message security? So amfanin sakawa message security shine idan kana buƙatar yin magana da sirri da mutum, za ka iya tura mishi message ka saka mu kuma message ɗin password saboda ka tabbatar da shine ya buɗe wannan message ɗin. So ya ne za a yi mu saka wannan security? Ok, kafin mu je da gabatar da wannan bidiyo kai tsaye, idan kuma sabon zuwa wannan tasha, kada ku manta ku taba mana subscribe domin ku ba mu karfin gwiwa mu ci gaba da kawo bidiyoyi masu matukar amfani. Ok, kamar yadda ku gani a bidiyon baya, duka wasu abubuwa da muke yi muna saka muku su a description, za ku iya same su a can insha Allah, ko kuma gurin comment na farko. Kuna zuwa insha Allah za ku ci karo da abubuwan da muke amfani da su. So a wannan bidiyon za mu amfani da website guda biyu. Website na farko shine zai ba mu damar mu kirkiri message da password a jikin shi. Na biyu kuma shine zai ba mu damar mu kirkiri code wanda za mu saka a jikin website din daya. Ok, to ba ta bata lokaci ba, mu tafi cikin bidiyon. Ok, na riga na shirya da komai da na shirya da duk wani abu zan yi a cikin Notepad yanzu. Bari mu bude Notepad. Notepad tana da daɗin aiki sosai. So kamar da kuka gani, ga bayanai nan dalla-dalla da Hausa ne, kun gani? Daga tashar Binatech, yanda ake sakawa kowane link, ake sakawa kowane message password. So wannan shine website din. A nan ƙasa kuma idan za ku duba, wannan shine sakon da za mu tura. A nan ƙasa kuma inda za mu samu password ɗin da za ku ɗora. Ok, so me ya kamata mu fara shi ne? Abin da ya kamata mu fara shi ne mu fara taɓa wannan link ɗin na farko. Haka zan saka muku su a description na video. Idan kuka zo sai ku taɓa na farko ɗin. Wannan shine website ɗin, sai mu kwafe shi. Ku idan kun zo kawai danna za ku yi na akan waya ne kishi yasa. Ba mu dawo a cikin Chrome, sai mu paste ɗin link ɗin. So ba mun paste ɗin link, za su tambaye mu mu rubuta message ɗin mu, sai mu rubuta message ɗin da muke so. So na riga na shirya da message ɗin a cikin Notepad. Ba wai dole ne shi cikin Notepad ba. Kuna zuwa ku rubuta message ɗin ku lafiya lau, ba sai kun kofo daga wani wuri ku saka a nan ne ba. So ni na riga na shirya komai da komai idan kan sha wahala gurin turawa. Ok, assalamu alaikum shine kawai. Ok, assalamu alaikum. Wannan shine message ɗin mu, assalamu alaikum. Kamar da ke gani za mu taɓa a wannan gurin more ɗin nan. Ba mun taɓa more, za a tambaye mu password. Za ku iya tafiya website ko generator ɗin password ɗin kuna buƙata. In kun ba ku buƙata, za ku iya ƙirƙira da kanku kowace irin number kusa. So gaskiya ba mu buƙatar yin generator ɗin password. Za mu iya saka password ɗin da muke so a halin yanzu. So wannan shine code ɗin mu, sai mu taɓa create. Ba mun taɓa create, kamar da kuke gani sun ba mu a link, sai mu kofa. Kai tsaye muna tura ma wancan mutum link a gani. Ok, yanzu gashi mun tura ma wannan mutumin wannan link ɗin. Kamar da kuke gani, bari mu buɗa mu ga shin yana aiki. Za mu iya saka ok, kamar yadda muke gani, za mu iya saka password ɗin da muka saka a jikin link ɗin. So ko wancan mutumin kuka tura ma link ɗin direct, dole ma ya saka password. Yana saka password direct ma za su buɗe message ɗin. So bari ku gani inda abin yake. Ok, ba mu saka code ɗin. Kun gani? Assalamu alaikum. So haka za ku yi ƙirƙiri duk wani misali na sirri ba tare kun sha wahala ba. Na gode, mu kasance a cikin bidiyo na gaba. Bidiyo na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda za ku ɗora group ɗinku na WhatsApp a online domin ku samu mutane su shigo a cikin shi. Na gode.